Yo, wannan dattijo yana sai magana da ku kora kowa ya ji wannan magana da kyau. Haka ne. A wannan rana da muna tunani cewa ran da mutanen menene kuna kira ne? An shi ranar demokradiyya. Ranar da an ba ma mutane yanshi na kansu da kansu. Ina son gaya muku duka jama'a Plateau State. Cewa ku hada hannu duka. Ku hada kanku a guri daya fa amma kada ya karo da zafi. Hada kai a guri daya. Mu zama abu daya ba. Zai taimake mu a cikin wannan tafiya da muna yi a wannan kasa. Saboda haka ina son ku ji magana. Ku kasa kunne da kyau. Mu hada kai fa babu wani abu. Ta wannan yare birom ne babu. Ko wannan magaful, ko wannan gas ne, ko wannan jarawa, ko wannan wani yare babu fa. Abu daya shine Plateau State. Na gaishe mu da wannan zarafi, da wannan rana na demokradiyya. Za a yi zabe fa, ko ya yi zabe mai kyau. Ka zabi wanda ka gaya maka kyau. Shine kawai magana guda daya kiran wannan. Wannan baba ya riga ya fada nashi yau. Dattijo ya yi magana. Ku sa kunne, ku bi wannan magana na. Allah ya taimake mu duka. Yawwa. To shi kenan fa, na bara hanya kenan fa, sai mun sadu kuma ba. Mutane na.